shafa akan huffi da bandeji. Tun da can Larabawa suna yin tafiye-tafiye masu nisa a cikin Sahara, abinda aka sani da tafiyar bazara da hunturu zuwa ƙasashen Sham da Yemen. A yayin waɗannan tafiye-tafiye, suna sanya huffi da safa a ƙafafunsu kamar yadda suke sanyawa idan suna gida. Huffi shine abinda ake sanyawa a ƙafa na fata. Safa kuwa ita ce abinda ake sawa a ƙafa na auduga da makamancinta. Musulunci ya shar'anta shafa akan huffi da safa saboda dalilin abinda Anas dan Malik ya rawaito, yarda Allah ta tabbata a gare shi. Yayin da aka tambaye shi akan shafa akan huffi, sai ya ce manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya kasance yana shafa akan huffinsa biyu. Bukhari da Muslim ne suka ruwaito shi. Sai wannan shafar tana da sharuɗai waɗanda suka hada da sanya huffin ko safar bayan an gama alwala. An karɓo daga Mugiratu, Allah ya yarda da shi, ya ce na kasance tare da manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi a wata tafiya, sai ina nufin cire masa huffinsa yayin da zai yi alwala. Sai ya ce kyale su, na sanya ƙafafuna na a cikin su, suna masu tsarki, sai shafa a kansu. Bukhari da Muslim ne suka ruwaito shi. Kamar yadda aka shardanta cewa huffin da safar su zama sun rufe ƙafa zuwa idan ƙafa, kuma wajibi ne su zama an yi su da abu mai tsarki halattacce, ba daga abubuwan da aka haramta ba, kamar alhariri dangane da maza. Kuma an shardanta shafar ta zama yayin tsarki ne daga ƙaramin kari, ba babban kari ba. An karɓo daga Safwan ɗan Assal, Allah ya yarda da shi, ya ce manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya kasance yana umurtar mu idan muna yin tafiya mu yi shafa akan huffinmu, kada mu cire su don bayan gida ko fitsari ko barci har tsawon kwana uku, sai dai fa idan mun yi janaba. Waɗannan sharuɗai suna haɗe da wani lokaci iyakantacce, shine yini ɗaya da daransa ga wanda yake mazaunin gida, kwana uku da dararrakinsu ga matafiyi. Saboda Aliyu, Allah ya yarda da shi, ya ce manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya sanya kwana uku da dararrakinsu ga matafiyi, kwana ɗaya da dare ɗaya ga mazaunin gida. Aliyu ɗan Abi Ɗalib, Allah ya yarda da shi, shine ya rawaito wannan hadisi. Lokacin shafa yana farawa ne da shafar farko bayan yin kari. Idan mutum ya sanya safar shi bayan ya yi alwala, sai ya yi kari, wato abinda yake warra alwala, da ya zo yin alwala sai ya shafa a karon farko, to daga wannan shafar sai ya lissafa kwana ɗaya da daransa, wato awa 24 kenan. Ana shafar saman sufi ne da hannaye guda biyu bayan an jiƙa su da ruwa, tun daga ƴan yatsun ƙafa zuwa ƙwabri, wato idan ƙafa kenan, sau ɗaya zai shafi ƙafar dama da hannun dama, ƙafar hagu da hannun hagu. Don haka wajibi ne musulmi ya nisanci shafar ƙasan huffi, domin Aliyu ɗan Abi Ɗalib radiyallahu anhu yana cewa da a ce addini ra'ayi ne da ƙasan huffi shi ya fi cancanta a shafa fiye da samansa. Haƙiƙa ni ɗinnan na ga manzo Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi yana shafar saman huffinsa. Shafar tana lalacewa da cire dukkan huffin ko safa ko ɗaya daga cikinsu. Sai dai wajibi mutum ya cire safar, ya wanke ta, ya tsaftace ta idan ya ji tana wari, don kada ya cutar da ‘yan uwansa musulmi. Shafa akan bandeji da tsumma da filasta. Kamar yadda musulunci ya shar'anta shafa akan huffi da safa, haka ma ya shar'anta shafa akan bandeji da tsumma da filasta. Bandeji shi ne abinda ake ɗaure karaya da shi, kamar filasta da makamantansa. Tsumma kuwa shi ne abinda ake lullube ciwo da ƙuna da shi don yin magani. Filasta kuwa ita abinda ake liƙawa akan ciwo ne don yin maganin shi. Dukkansu abubuwa ne da ya halatta a yi shafa a kansu, saboda hadisin Jabir, Allah ya yarda da shi, ya ce mun fita wata tafiya, sai dutse ya samu wani mutum daga cikinmu, ya ji masa ciwo a ka, kuma sai ya yi mafarki, sai ya tambayi abokanansa, shin akwai wani rangwame in yi taimama? Sai suka ce masa ba wani rangwame, tun da dai za ka iya taɓa ruwa. Sai ya yi wanka ya mutu. Lokacin da muka zo wajen manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, sai aka ba shi labari, sai ya ce sun kashe shi, su ma Allah ya kashe su, ba za su tambaya ba tun da ba su sani ba. Maganin jahilci ai tambaya ne. Kaɗai ya ishe shi ya yi taimama,
ya ɗaura wurin ciwon da kyalle ko tsumma, sannan ya yi shafa a kansa, ya wanke sauran jikinsa. Ba sharaɗi ba ne sai an sanya bandejin ko tsumman ko fastar ana cikin tsarki, kamar yadda babu wani lokaci da aka ƙayyade kawai zai shafar ne matuƙar suna tare da shi. Amma kada ya wuce wurin da bandejin yake. Idan mai yin tsarki ya zo gabar da take da bandeji ko kyalle, sai ya wanke gefen wurin, sannan ya shafi dukkan kan bandejin. Babu buƙatar ya shafi bandejin da yake kan gabar da ba wajibi bane ya wanke ta ba a cikin tsarkinsa.